Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan channel ta Lafiya Jari TV. Da farko ina muku barka da wannan rana ta Juma'a mai albarka, sannan kuma ina muku fatan alheri mabiya wannan channel ta Lafiya Jari. Idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel, muna roƙon ka danna mana alamar subscribe, sannan kuma gaba ɗayan ku muna roƙon ku ringa danna mana alamar like domin ba mu ƙarfin gwiwa akan wannan aiki da muke yi na wayar da kan al'umma akan abubuwan da suka shafi lafiyarsu. Zan yi amfani da wannan dama wajen amsa wasu tambayoyi daga cikin waɗanda mutane suke turo mana a shafinmu na Facebook da sashen comment. Tambaya ta farko tana cewa, idan na yi wanka sai in dinga jin kaikayi, ya zan magance wannan matsala? To wannan matsala ce wadda take faruwa yawanci a dalilin waɗannan abubuwa. Akwai bushewar fata, sannan kuma akwai ƙarancin wasu sinadarai a jikin mutum, shi ma na haifar da wannan matsala. Sannan kuma akwai wasu sinadarai waɗanda suke cikin sabulu da muke amfani da shi, su ma suna haifar da irin wannan matsalar. Bayan wannan akwai wasu daga cikin cututtuka sukan iya haifar da matsala ta jin kaikayi bayan ka fito daga wanka. Yanda za ka magance wannan matsala ko za ki magance wannan matsala ita ce ta hanyar waɗannan hanyoyi. Da farko, ya kamata ki dinga yawan shan ruwa ko ka dinga yawan shan ruwa, saboda bushewar fata ko rashin shan ruwa yakan iya kawo bushewar fata. A yayin da fata kuma ta bushe, ka je yin wanka, to za ka ringa cire samanta wanda shi ke haifar da wannan kaikayin. Abu na biyu, ya kamata ka ringa cin 'ya'yan itatuwa sosai. 'Ya'yan itatuwa irin su ayaba, lemo, inabi da tufa da sauran 'ya'yan itatuwa. Waɗannan suna ɗauke da sinadarai da dama, irin sinadarin vitamin A, vitamin B da vitamin C, waɗanda suke ƙara kyan jiki da kuma hana wannan matsala ta jin kaikayi bayan kai wanka. Sannan kuma abu na gaba shine, ka yi ƙoƙarin canja sabulun da kake amfani da shi. Zai iya yiwuwa a cikin sabulun akwai sinadarai waɗanda su ne suke kawo wannan matsalar ta kaikayi wanda jikinka baya son su. To ka gwada canja sabulun, ka yi amfani da wani daban domin magance wannan matsalar. Idan ka yi duka waɗannan kuma matsala ba ta tafi ba, to abin da ya kamata shi ne ka je asibiti domin likita ya bincike a kanka, sannan ya gano ko wata cuta ce take haifar da wannan matsala ta kaikayi. Wannan ita ce tambaya ta ɗaya. Saura tambaya ta biyu wadda za mu amsa a cikin wannan bidiyo ita ce, mai tambayar yake cewa, likita, menene alaƙar yunwa da cutar ulcer? To mutane da yawa suna yin wannan tambaya. Alaƙar ita ce kamar haka: jikin ɗan adam yana ɗauke da sinadarai da dama. A duk lokacin da ka ci abinci, ƙwaƙwalwarka tana ba wa jikinka umarni ya saki sinadari. Sinadarin da ake cewa HCL sinadari ne na acid, wanda yake taimakawa wajen sarrafa abinci a jikin ɗan adam. To ƙwaƙwalwarka ta san lokacin da kake cin abinci. A yayin da ya kasance lokacin cin abincin ka yayi kuma baka ci wannan abincin ba, ita ƙwaƙwalwa a tunaninta lokacin cin abinci yayi, saboda haka za ta umarci jikinka ya fitar da wannan sinadari na acid izuwa jikinka domin sarrafa abinci. To a yayin da wannan sinadari ya fito domin sarrafa abinci, sai kuma ya tarar babu abinci, to me zai a lokacin? Sai ya fara rarrake maka ciki. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da sukan iya kawo cutar ulcer. Ga wanda kuma yake da cutar already, ya riga yake da cutar ulcer ɗin, ya kasance yana zama da yunwa, to already dama shi cikin shi ya riga ya rarrake ɗin. To saboda haka in wannan sinadarin ya fito kuma bai samu abincin da zai sarrafa ba, sai ya kasance kawai ya shiga cikin gurin rarrake wannan, ko ya shiga wata rarrakewa, wannan shi yake haifar da jin zafi ko dai a cikinka ko kuma a wajen kirji. Wannan shine amsoshinmu na yau. Ku danna mana alamar like, sannan kuma ku share ɗin wannan bidiyo domin mutane da yawa suna yin waɗannan tambayoyi, kuma insha Allah in aka bi wannan hanyoyi za a magance afkuwar wannan matsaloli.